sannan da tsakar dare da zaka ji yana hira yana kyalkyala dariya da waike saboda da al'amarin yana da wahala amma yanzu yayi sauki ada duk wanda zai zo ya tsaya kofar gidanka danya da yaudariyarka kana zuwa zaka kore shi ko to yanzu da ya hadu da yarinya sai sai mata kan waya sai bata lamba shi sai ce ta kira shi tana kiran shi sai rike wannan lamba kana nan zauna dattijo kai rawani da babban riga kana ta zikiri da carbi a kofar gida madadin ya zo ya tsaya ko a text zai turo zai wuce ta gabanka ya shiga cikin gidan haka ne ko ba haka ba an gama da kai da carbinka ba guda ai ba guda amfani saboda haka ku tsaya ku yi check and balance game da ƴaƴanku ina suka samu waya sannan talbijin da ka kawo ka girke a falo ƴaƴa suke kallo me suke kallo a ina suke samu kasusuwa sannan in ba ka gida me ake yi ka rinka dawowar fujia a gida ba a shirya ba an san sai karfe 6 kake dawowa sai a ganka 11 na rana lafiya kace a lafiya dauka yi mantuwa ne haka siddan ka fuska jakar danka ka zazzage ta me ke cikin ta haka siddan ba ce mishi zaka yi to yau zan zo bincika jakarka ba ina in MCC suka ce za su zo jihar nan yanzu ba shirya za a yi ba kowa ya zauna da tarbiyyana la haula wala quwwata illa billah amma dira suke yi ana dira sai a samu ne ya fara lissafi sai a ce kawo su ina saura ba haka ake yi ba saboda haka kai ma gari na wayewa ɗinka zai je makaranta sai ka fusga jakar sai ka bude ta sai ka zazzage sai ka ga abubuwan rashin gaskiya haka siddan ka fada ɗakin yarka kana fada sai ka ce ina jakunkunan ki kawo sai ka zazzage ka ce fita ka daga katifar ko ina ka bincike wallahi sai ka yi haka shine kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi sai Allah ya tambaye ka game da yarka game da danka game da handset game da video game da kaza amma wallahi tallahi kana tunanin a ku masu kudi ne ka sa satellite ka sa kaza ka sa kaza wallahi kana nan jahannama ka tana gidanka sallarka da azumi ba za su amfana ba saboda wannan barnar jama'a nasiha ta kenan wassalamu alaikum.